Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka, inda za mu shiga sharshin gidan sarauta kai tsaye ba tare da mun kawo muku wasu ƙalubale ba, inda a yanzu haka dai kafin mu shiga wannan sharshi na gidan sarauta, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka rinka samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu mai suna duniyar labarai, inda a yau za ku ji mu a ɗauke da wani sabon sharshi na cikin gidan shirin gidan sarauta, inda babu shakka mai martaba dai ya haɗa kowa da kowa domin a dubi lamarin nan a sasanta shi, inda mai martaba yake son Fa'iza ta koma gidanta, wato gidan Prince Bello, ba tare da wata hayaniya ba a tsakaninsa, inda babu shakka haka zalika har mahaifin Bintu ma an turo shi ya zo shi ma ya zauna domin a yi zaman nan da shi a gano inda matsalar abin take. Zuwan mahaifin Bintu ke da wuya, sai kuma mahaifiyar Prince Bello ta kalli mahaifin Bintu, ta kalle shi kallo na tsanaki, inda babu shakka wannan abin mamaki da kuma abin al'ajabi da ke wakana, sai ta ga cewa amma ai ta ma san shi a baya. Babu shakka wannan kallo da mahaifiyar Prince Bello ta yi wa wato mahaifin Bintu ya ƙara tuna mata da wasu al'amura da suka faru a baya, shine wannan lamari ta masa ganin ta san shi tsohon sani ba tare da hakan ya gane hakan ba, inda haka dai ta ƙara da cewa ta bayyana dalilan da ya sa ta gane shi kuma ta duba shi, inda har take sanarwa da mahaifiyar Fa'iza da labarinsa, inda a take nan mahaifiyar Fa'iza ta nuna cewa dama shi ne, to ai duk haka ta zama abin ai ya zama gida. Wannan abu ya yi matuƙar bawa mahaifin Bintu mamaki da jin wannan al'amari, inda shi kuma mahaifin Bintu kwata-kwata ma bai san su ba, ko kuma dai in ce ya manta su. To amma dai a yanzu haka dai mai martaba dai abu ya zo mai da sauƙi, inda aka daidaita al'amura, inda kuma a yanzu haka dai Fa'iza ta daina kishi tare da Bintu, inda a yanzu haka dai Fa'iza sai dai ta ƙara jawo Bintu a jiki domin su rufa wa juna asiri, inda babu shakka a yanzu dai Prince Bello hankalinsa ya fara kwanciya ganin yadda suka fahimci juna a wannan zama. To a yanzu haka dai mahaifiyar Fa'iza ta ƙara tausar Fa'iza da ta dawo ɗakin mijinta, inda mai martaba ma ya ji daɗin wannan abu da ya kasance haka. Yanzu dai babu shakka Prince Bello dai zai dawo da tsohuwar matar tashi wato Fa'iza, hankalinsu ya kuma kwanta, za su haɗa kansu guri guda, inda a yanzu haka dai za su haɗa kansu guri guda domin cimma muradinsu a juna. To mai sauraro, daga haka muka kawo ma ƙarshen wannan sharshi na gidan sarauta. To a yanzu haka dai sai ka gyara zama domin jin sababbin rahotanni, kada ka manta da subscribe da kuma kana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta duniyar labarai.